to albishirinku yan Najeriya kusan za a ce addu'ar ku ta karbu ba bola Ahmad tinibu yayi alwashin zai raba yan Najeriya dubu takwas takwas amma sai dai kash ba kowa za a bawa ba din suwa da za a bawa wannan dubu takwas din ku biya ni ku ji dan ba ku manta ba ajiye na ga muku cewa ba bola Ahmad tinibu ya buƙaci House of Reps su bashi izini ya amfani da naira biliyan 500 domin ya bawa taraka tallafi a sakamakon cire tallafin man fetur yanke muku dogon labari ya koma ga jere sun yi approving kuma gashi har an fito da sakamako cewa za a bawa mutane miliyan 12 dubu takwas takwas amma fa wannan dubu takwas takwas din ba za a bawa yan gida biyu so biyu ba kowane gida mutum ɗaya za a iya bawa kamar da gani cewa suke for poor household ba for poor individuals ba kuma wannan dubu takwas takwas din za a yi tsawon wata shida ana bawa waɗanda suka ci nasara aka zabe su Babola Ahmad Tinibu ya fito ya tabbatar wa ƴan Najeriya cewa wannan kasafin kuɗi da za a yi ba wai don son zuciyar shi zai ba dai ne domin ƴan Najeriya amma fa wasu ƴan Najeriya suna ganin da cewa wannan doka gaba ɗaya ba ta zo na hankali ba domin a Najeriya mun kai wajen miliyan 200 mun fi ma haka a ce za a ɗauko miliyan 12 su kaɗai za a taimakawa wanda ko kashi 10 ba su kai ba na population na adadin ƴan Najeriya sannan wasu suna ganin da cewa dubu takwas mai zacewa ƴan gida mai zacewa gida dubu takwas a tarɗe maka in dai har iyali ne da kai bai fice maka kwana uku ba a yadda kayan nan suka tsada idan kuma kana da iyali da yawa a ɗaya za ta kare wasu na ganin da cewa ba laifi ne da mun tallafi aka ce ba cewa aka zaci muka da iyali ba kuma da babu ai gwara ba dadi wasu kuma na ganin da cewa wannan hanya ce kawai da za a yi da kuɗin talakawa cin me ra'ayinku dangane da doka kuna ganin da cewa wannan doka abu ne mai ce ko kuwa da ana sa mu dace